الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا جماعة المسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Alhamdulillahi mun je Borno wajen gasar karatun alkur'ani ta ƙasa gaba ɗaya, kuma kamar yadda Allah ya ba mu nasara bara a birnin Kebbi, wanda ɗanmu ne ɗan Kano ya sami nasara. Wannan karan kuma 'yarmu ce 'yar Kano, Allah kuma ya ba ta nasara a cikin mata. Alƙur'ani waraka ne, alƙur'ani haske, alƙur'ani shiriya. Dukkanin wani malami da ka ji ya gagara a duniya tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau, to alƙur'ani ya kama ya riƙe. Dukkanin wanda ka ga ya shiga cikin matsayi mai alkhairi mai albarka, tun ka bibiye shi alƙur'ani ya kama ya riƙe. Alƙur'ani ana karanta shi don neman yardar Ubangiji. Idan Allah iya da kai komai ya ƙare, da biyan buƙatar duniya da lahira ta tabbata gare ka. Amma muna wasa da alƙur'ani yanzu mafiya yawanmu. Mutum ya ɗauki alƙur'ani ya rataya ya rantsuwar ƙarya. Shi ya san ƙarya yake yi, wanda ya miƙa masa ƙur'anin ya rantse ya san maƙaryaci ne, waɗanda suka taru suna kallonsa sun san maƙaryaci ne, shi da kansa ya san shi maƙaryaci ne, amma ya yi wasa da alƙur'ani. Shi yasa muke cewa a wani shiri na bara nake cewa mafi yawan kujeru a yanzu na mulki ɗaiɗaya ne wadda ba ta da hau a kanta. Mafi yawan kujerun da hau ne a kansu, saboda ba a hawa da sunan Allah, kuma ba a hawa da salati ga annabi Muhammadu. Duk abin da za ka yi shi ba Allah ba annabi, fa duk abin da ya same ka sai ka yi haƙuri, kai ka jawo kanka. Amma duka abin da ka sa Allah ka sa annabi, ka yi kyakkyawan nasara, ka ci riba. Wani hadisi da Imam Abu Dawud ya fitar, wani hadisi na ɗan cikin gida shine Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi yana cewa man ta'allama ilman, wanda ya nemi sanin ilimi, mimma yabtaga bihi wajhullah ko wajhullah, ka nemi ilimi irin ilimin da yaddar Allah ake nema da wannan ilimin, to kai sai ya zama na la ya ta'allamahu illa li yusiba bihi ardan min aradid duniya. To ashe kai ilimin da ka nema, ka neme shi ne don ka samu ɗan wani abin duniya, a dinga cewa kai malam ne, kai halifa ne, kai shehi ne, kai wane ne. Annabi ya ce lam yajid arfal janna yawmal qiyama, ƙanshin aljanna ba za ka samu ba ranar tashin alƙiyama. Saboda haka ‘yan uwa, mu nemi sanin alƙur'ani, mu nemi yardar Allah da alƙur'ani. Kada mu nemi sanin alƙur'ani mu nemi yardar mutane da alƙur'anin. Littafi ne na Allah. Ɗan siyasa baya wasa da constitution, ɗan siyasa baya wasa da demokuraɗiyya, lauyoyi ba sa wasa da section na kaza, karan tsaye na kaza, wane ne na kaza, ba sa wasa. Kar ka yi wasa da alƙur'ani. Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Duk abin da ya taso mana mu doshi Ubangiji da sunayensa masu girma. Wani hadisi kuma da Imam Turmuzi ya rawaito, ya zo ga Imam Malik ma, hadisin Anas da Huzaifa da Ka'ab dan Malik. Waɗannan
bayin Allah na duniya sun san ko su waye. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ɗalaba ilman, wanda ya nemi ilimi don ya juyo da fuskokin mutane zuwa gare shi, a ce babu kamar ka, ai masallacin wani ainihin ne masallaci, ai in ka ji ƙira'a in ya miƙe sai ya yi rabin izu kafin ya yi ruku, sai ya yi kaza sai ya yi kaza, au ya kasira bihil ulama au sirfihi wujuhun nas, ko dan ka yi jayayya ka nuna birgewa cikin malamai, ko kuma ka juyo da fuskokin mutane zuwa gare ka, ka nuna jahilai kai ne, in ka taho ana girmama ka ana kaucewa, kuma suka ƙara ma girman kai suna binka a baya suna kumbura ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya maka faleta bawa maka da minan nari, da kanka in alƙiyama ta tsaya za ka nemi inda za ka zauna a cikin wuta jahannama. ‘Yan uwa, wannan fa mai alƙur'ani ne, mai ilimi ne, mai hattara ‘yan uwa, mai hattara da wasa da alƙur'ani, mai hattara. Mu ɗauka yanzu kowa Allah ya masa baiwa da ‘yan tajawidi, su ne ‘yan musabaka, da ‘yan masu karatun alƙur'ani malaman zauri, kowa ina da baiwar da Allah ya mar. Mai tajawidi ya iya tajawidi, idan ya zauna ko ina a duniya an kama masa karatu zai kai. Malam mai alƙur'ani na zaure mai allo ya iya karatun alƙur'ani, amma kun san abin sha'awa, shi mai tajawidi wasu daga cikinsu idan ka ba shi alƙur'ani izu 5 ba zai iya rubutawa ba, ya wasalce ya mala da shadda da kuri da takuri da waye ba zai iya ba. Shi kuma mai alƙur'ani na gida wanda zai rubuta a allo ya haddace, kuma zai iya rubutawa, kuma zai iya karantawa, harfan nan kaf da wasalin nan kaf za ka same shi a gindin bishiya yana rubutawa. To bambanci, to kowa ya girmama ɗan uwansa, mai wannan ya girmama wannan, da wannan ya girmama wannan. ‘Yan uwa musulmi mai hattara, annabi yana cewa kusan alƙur'ani khairukum fiyayyanku man ta'allama alƙur'ana wa 'allamahu, wanda ya san alƙur'ani kuma ya sanar da alƙur'ani. Wato kaga kai mai nema Allah ya yi maka baiwa, kai mai karantarwa Allah ya yi maka baiwa. Wato ƙur'anin muka bari yanzu, me ya kawo wannan? A'a, dabara aka dinga yi mana, ana kore mana abin addini, ana kawo mana zamani, ana kawo mana dokta wani ya ce na ƙasar kaza, bori profesa wani na ƙasar kaza ya ce a'a ai demokuraɗiyya tana ba mutane. Akwai wanda yake baka yanci irin alƙur'ani? A duba surata Ibrahim alaihi salatu wassalam, inda Allah ke nawa alif lam da ra, kitabun, Allah ya ce littafi, anzalnahu ilaika, mun saukar da shi gare ka. Wane ne jakadan? Annabi Muhammadu. Mala'ika Jibrilu alaihi salam shi ne babban jakada cikin mala'iku, zuwa ga farin jakada Annabi Muhammadu. litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ce Muhammadu a saukar maka da alƙur'ani don ka fidda mutane daga duhun kafirci zuwa hasken musulunci. Shi kuma bi izinin rabbihim, sai Allah ya yarda da wannan, da yardar ubangijinsu. Allah ya yarda kai manzona ne, yasiyan
wal qur'anil hakim innaka laminal mursalina ila siratil azizil hamidi izuwa tafarkin Allah abin godewa. In ka shiga ka fita ba mai kai ka cikin haske kamar alƙur'ani, ba mai fidda kai daga cikin duhu kamar ƙur'ani, ba mai sawa ka zama masani kamar alƙur'ani. Idan ka bar shi babu jahili a rayuwa gaba ɗaya irinka. ‘Yan uwa, kama alƙur'ani, mu yawaita karatun alƙur'ani. To shi kuma alƙur'anin akwai abin da zai gaya maka, amma ba za ka gane sosai ba sai ka bi ta gidan annabi Muhammadu. To, amma aiki sallallahu alaihi wasallama akwai sahabbansa, shi yake nuna musu ayar ƙur'ani. Yanzu Allah ya ce wa aqimus salata zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Azhar raka'a 4, lasar 4, magariba 3, isha'i 4, asuba 2, har da shafa'i da wutiri 3, to sai ka biyo ta gidan annabi. Hadisi, ku ba da zakka, wata zakka a cikin dukiyar dabbobi ne, shanu ne, raƙuma ne, awaki ne, tumaki ne, a'a naira ce, pound sterling ne, riyal ne, menene, azurfa ce, a'a sai ka bi ta gidan malamai. Akwai inda malamin zaure ba zai iya sani ba, sai a nemo malami ɗan boko. Abin da ya shafi riyal ko dala ko kaza ko kaza ko kaza, san irin hikimar da zai shi ya san irin hikimar da zai yi ya fayyace riyal ko dala ko naira ko kaza, haka za a yi. Yadda da wannan alƙur'ani, mu kama alƙur'ani mu riƙe, kada mu bar wa yara ɗan dago-dago masu yawo ranar alhamis da juma'a, yagaggen wando, yagaggiyar riga, ƙafa babu takalmi. Wallahi mu girmama su, abinci mu dafa mu ba su, su koyi karatun alƙur'ani, su yi wa ƙasa addu'a, su yi wa kansu addu'a, su yi mana addu'a. Sannan shi ƙur'ani Allah sai kare shi. Ingila, Amerika da Rasha suna da makamai na kare kansu. Idan maƙiyi ya harbo su tare, itar watsi a sama, ko in ya to ba zai ƙaraso ba, sun tsare ƙasarsu. To barka ji ƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu ne muka saukar da alƙur'ani, ni na saukar da ƙur'ani ji Allah, kuma ni zan kiyaye kayana. Ƙur'ani ya fi ƙarfin a ba wani kariyarsa, babu wanda ya sai kare shi sai Allah. Saboda haka ‘yan uwa, mu kama alƙur'ani. Mai girma shugaban ƙasa, mai girma mataimakin shugaban ƙasa, koyaushe a duniya, mai girma gwamna, mai girma sanata, mai girma ciyaman, mai girma MD, masu girma daraktoci, masu girma famanin sakatarori, rep, wane ne wa 'yan majalisu da su wane ne, mu kama ƙur'ani. Kullum za ka fito daga gida a ɗauki shafi ɗaya na alƙur'ani ka karanta, ko shafi 2, yadda za a kawo ma jarida guda 10 a ofis, ka ɗauki wannan ka duba ka jefar, ka ɗau wannan ka jefar, ka ɗau wannan ka jefar, ka karanta wannan ka jefar, ƙarshe gobe tana gurin mai sai da ƙosai, ana ƙunshe ƙosai ko awara. Ɗau littafin Allah wanda Allah ya tsare kayansa da kansa, ka karanta, fito zuciyarka garau, qad aflaha man zakkaha qad khaba man dassaha. Wanke zuciyarka da alƙur'ani kafin ka fito ofis. Kana ofis lokaci ya ɗan lafa, za a yi sallah, ka ɗau alƙur'ani aƙalla shafi 1,
shafi 2 ka karanta ka fita ka je ka yi sallah daga ofishinka sai ka dawo zuciyarka garau kwakwalwarka sabuwa. Amma a kira sallah ka ce da Allah mu ci gaba da mitin da Allah za mu karasa mu ci gaba yes progress mu je ana ta wani kana wani kada kafada kana wani wane ne. Ayyo ka kama Allah ka rike. Nawa ne ofis ya bar ofishin ba a kwanan bai na kurkuku a ofis ya bar ofishin da yana da kurjini ana kare shi ana kaza sai gashi a kotu. Amma in ka karanta littafin Allah ba za ka wahala ba, duk abin da zai zo ma Allah zai zo maka shi da sauki. Matsayin wannan littafi alqur'ani Allah tabaraka wa ta'ala kansa yace tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Sai da Allah ya tsarkake kansa da kansa don girman alqur'ani. Tabarakal ladzi nazzala al-furqan, tsarki ɗaukaka buwaya ta tabbata ga Ubangiji wanda ya saukar da alqur'ani ga bawansa abdihi bawansa annabi Muhammadu. Manzo Allah yana son wannan sunan, annabi yana son wannan sunan. Allah ya ce masa bawa na Muhammadu, bawa na. Kamar yadda Halimatu Sa'adiyya da ‘yar ƙauye, Halimatu Sa'adiyya da mai tahowa neman marayu ta samu wanda za ta share a ɗan ba ta ɗan wani abu, sai ta zama ta ɗauki maraya uban masu iyaye, ta ɗau annabi Muhammadu ba ta san matsayinsa ba, sai ta zama Halimatu Sa'adiyya. Duk inda ka ji sunan Halima waccan ce da ta ba annabi Nuhu. Ta ji Aminatu ita ce ta yi wani cikin duk wata mace a duniya ba ta taɓa yin ciki irin wannan ba. Aminatu ita ce Allah ya mata wata ajiya a mahaifarta wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai taɓa ajiye wani mafifici wanda ya kai wannan abin da Allah ya yi a cikin Aminatu ba. ‘Yar Wahab Allah ya ƙara mata yadda shi ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sauka da ƙur'ani don ya zama gargaɗi. In kana tafiya kan hanya za a ce maka stop, an rubuta maka tsaya. In ma ba traffic light kana tafiya hanya sai a nuna maka hanyar dabbobi ne, ka tafi a hankali, kowane lokaci dabbobi za su fito. Kana tafiya hanya sai a ce hanyar makaranta ce, ga yara da jaka, kowane lokaci an taso yara daga makaranta za su iya wucewa. Kana tafiya a hanya sai a nuna maka akwai gada domin ka samu nutsuwa. Kana tafiya a hanya sai a nuna ma kar ka yi gudu ka wuce kaza. To shi alƙur'ani yana gargaɗar ka, yi bari, yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza, binan dama, tsaya, tafi a hankali, isauri. Ƙur'ani na gaya maka wannan. Sad, Allah ya san abin da yake bi da wannan harafin sad. Allah ya ce wal ƙur'ani duk da ke na rantse da alƙur'ani ma'abucin gargaɗi da faɗakarwa. Zai gaya maka matsayin annabi Muhammadu ne. ‘Yan uwa musulmi, alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Mu daina wasa da alƙur'ani. Idan fa kana jin tsoron Allah, komai zai ji tsoronka. In ba ka tsoron Allah, komai sai ya firgita ka. In kana tsoron Allah, komai zai ji tsoronka. In ba ka tsoron Allah, komai sai ya firgita ka. Bi hattara ‘yan uwa. Sannan alƙur'ani a wata sura, suratul Haqa, Allah ce tanzilun min rabbil alamina. Wannan ƙur'ani saukakke ne daga Ubangijin talikai. Ba haka yake ba.
an yi ƙoƙari maƙiya addinin musulunci sun yi dabaran yadda za su hargitsa shi na yarinya ƙanƙanuwa mai talla goro ko ta ɗauko talla gyaɗa ta ji kana karatu in kai kusure ta gaya maka ta ce ba daidai Allah ya sauka da ba haka Allah ya sauka da shi ba yarinya ƙarama sannan kuma sai ya gaya maka inna anzalnahu fi lailatul qadri Allah ce mu ka sauka da wani ƙura a daren lailatul qadri daren 20 da wani abu ga rabi'a ga watan azumi domin ka san matsayinsa wasu na cewa rajab sha a'a shi rajab wata ne wanda aka yi isra'i da mi'raji ga annabi muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya gayyace shi ya tafi sama ya karɓo sallolin nan guda 5 karin shiga wani zancen bari mai magana kan alƙur'anin kafin mako na gaba mai magana akan watan rajab ɗin da yadda aka karɓo shi alƙur'anin to mu dawo kan kuma waɗanda suke karatun alƙur'anin kar ka wulaƙanta kanka wallahi mai karatun ƙur'ani kada ya wulaƙanta kansa kana zama gurin mai mulki sai kuma ka kama kai ka san me kake faɗa kuwa fatihatul kitabin nan wallahi sai wanda ya isa zaka yi wa fatihatul ita ce mabudin ƙur'ani idan mai tuka mota zai ishi ya zauna sai fa ya ɗauko mukulli shi bai kai girman mota ba in kana so mota ta tafiya sai ka sa ka buɗe sannan mota in ka zauna ba wannan sai dai kai ta zama to fatihatul kitab ita ce mabuɗin alƙur'ani idan ka ɗau alƙur'ani ka sa akan sikeli fatihatul kitabi ka ɗora kan wannan sikeli to fatihatul kitabi sai ta rinjayi alƙur'anin gaba ɗaya da za ka miƙe sallah Allahu akbar alif lam mim zalikal kitab a'a ba a sallah sai ka yi fatiha bakon da aka yi daga wata duniya ya zo masallacin ku ziyara fatiha zai karanta da sura irin ta ce a inugu a innewi a abba a madina a makka ingila america china japan duk fatihatul kitabi da sura sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna kariya ga mai karatun alkur'ani idan kana karanta alkur'ani kana da kariya daga Allah jami'an tsaro suka sa wani abu nan kirjinsu haka wai wata kariya ce ko za a harbo wani abin to bari ka je mai ƙur'ani wai za ka rata alkur'an جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا in ka karanta ƙur'ani ka ɗau ƙur'ani Allah sai ya sanya hijabi tsakaninka da waɗanda ba su yi imani ba ba abin da za su yi ma kada ka nemi ka haɗa kai da maƙiya alƙur'ani saboda duniya ko neman ɗaukaka shine duniyar dai ko dan ɗan ungo a miƙo maka wata ambulan a miƙa ma ka haɗa kai da masu ƙin alƙur'ani wayyo ka shiga uku ashe da yawa akwai mai karatun ƙur'anin yana tsine mar kana karatun amma ƙur'anin yana tsine maka saboda ka haɗa kai da maƙiya alƙur'anin يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء يا كون da kai imani da Allah kada ku riƙe Yahudawa da Nasara masoya Allah ce sashin su masoya shashi ne wa man yatawallahu minkum duk wanda Allah ya ga yana son Yahude da Nasara soyayya ta zuci jini da nama
Allah ya ce fa innahu minhum kana cikin su ba za ka ta cikin ahli la ilaha illallah ba kuma burin su waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a kul ka da kai da mai kin addini musulunci in za ka siya a wajensa ka siya ka siyar mar ku yi makotaka ku yi zumunci ku yi siye da siyarwa ku yi hulɗa ta duniya amma so na soyayya na zuci kamar ɗan uwanka mai la ilaha illallah muhammadu rasulullahi karka kuskura ɗan uwa na gane ɗaga min hannu Allah ya tsare mana lafiya da imani da mutunci da addininmu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya wannan jiha ta mu ta Kano Allah ka haɗa kan shugaban waje guda Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya Allah ka tsare mana wannan jiha kudu da arewa gaba da yamma ka tsare mana ƙasar mu baki ɗaya waɗannan mutane da suka damu jama'a Allah ka shirye su bi musu addu'a Allah ya dawo da hankalinsu hanya ta gari don a zauna da su lafiya Allah ka tsare mu ka tsare mana bayan mu amma na imani malamai sun sani fitintunin zamani suna nan a tafe wannan sai an yi ta fitina kurma bebiya makauniya ba ta ji ba ta gani ba ta magana in ta taho ko ka kauce mata ko ta gama da kai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum